da shi shine wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda hudu kacal kuma gajeru. Ina fata waɗannan hadisai lokacin da nake bayani to ku dinga cewa watakila yawwa mala ya shiga wancan, yawwa ya shiga wancan, yawwa ya shiga wancan, ma'ana maudu'in bayanin gaba ɗaya zai tafi ne akan waɗannan hadisai guda hudu. Saboda ina so waɗannan hadisai wanda suke da abin rubutu su rubuta, wanda suke da abin ɗauka su ɗauka. Ka rubuta ko da Hausa ko da Larabci ko da Turanci ko da Inyamuranci ko da Yarabanci, ya zama waɗannan hadisan ka mai da su manhajin rayuwarka. Duk abin da za ka yi ka faɗo da su a ranka kafin ka yanke kowane irin hukunci. Hadisi na ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi wa fi riwayatin min alkhairi. Ma'ana ɗayanku ba shi da imani har sai ya so wa ɗan uwansa, ku riƙe wannan maulu'in, ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. A musulunci ba za a kira ka mai imani ba har sai ka so wa ɗan uwanka irin abin da kake so kai ya same ka na amma na alheri. Hadisi na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da akwai Allah kuma ya imani za a mutu, za a tashi, za a yi hisabi, za a sa siradi, za a ware 'yan wuta da 'yan aljanna, kowa zai shiga, to in ya tashi magana ya faɗa alheri ko ya shiru. Na uku, wani ya zo ya ce ya Rasulallah ausini, yi min wasiya, sai ce la taghadab. Faraddada miraran, yace ƙara min wasiya, yace la taghadab, kakkai fushi. Duk hukuncin da zaka yanki, kakka yanke shi a cikin fushi. Duk matakin da zaka ɗauka yi ko bari, kakka yanke shi kana cikin fushi. Duk abin da zaka gudana a rayuwarka, kakka yanke shi a cikin fushi. Yace maimaita min, yace kakkai fushi. Yace maimaita min, yace kakkai fushi. Nawa kenan? Uku. Na hudu, annabi sallallahu alaihi wasallama yace min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Min husni islam, yana da kyawun musulunci, a ce akwai musulunci mara kyau, to yana daga cikin musulunci mai kyau a ce kana da musuluncinka mai kyau ne, to tarkuhu ma la ya'nihi, ka bar abin da ba zai amfane ka ba, abin da ba zai amfane ka ba a duniya, abin da ba zai amfane ka ba a lahira, ko abin da zai amfane ka a duniya ya cuce ka a lahira, ko abin da ba zai amfane ka a duniya ba zai amfane ka a lahira ba. Kenan akasinsa shine ka yi abin da zai amfane ka a duniya, ka yi abin da zai amfane ka a lahira. Waɗannan hadisai guda hudu su za mu ɗan yi sharhi sai mu ɗora mafitanmu a kansu. Hadisi na farko, annabi sallallahu alaihi wasallama kun ce la yu'minu ahadukum ɗayanku ba shi da imani. Malamai suka ce al'imanul kamil ko asalul iman, ana nufin babu imanin gaba ɗaya ko ku ana nufin imani mai sassauci, wato imani ɗan kaɗan, tauyayyen imani. Hatta yuhibba
li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dukkan mu nan hadisin nan da mu yake, dukkan mu nan kalubale ne. Kowa ya san a inda yake tsaye, kowa ya san a inda yake zaune, kowa ya san ni'imar da Allah ya masa, kowa ya san baiwar da Allah ya masa, kowa ya san ofishinsa, kowa ya san sana'arsa, kowa ya san aikinsa, kowa ya san mukaminsa, kowa ya san matsayin karatunsa, kowa ya san shekarunsa, kowa ya san abin da yake na ɓoye da na fili. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a imani, a sikelin imani, a ma'aunin imani, a malejin imani, hatta yuhibba, har sai ka so, yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair, sai ya soma dan uwansa abin da yake soma kansa ya shafe shi na alkhairi. Wannan shine asasi na farko na dunkulewa da curewa da mulmulewa da lailayewa da haɗewa da ɗanfarewa da mannewa na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan har ya zama niyyata in sawo maka alkhairi, niyyarka ka jawo min alkhairi, niyyata ka amfana, niyyata in amfana, me ya kawo hassada, me ya kawo ƙeta, me ya kawo mugunta, me ya kawo sharri, me ya kawo zagi, me ya kawo kisa, me ya kawo duka, me ya kawo tsafi, me ya kawo sharri, me ya kawo ɓata suna, me ya kawo ƙage. Kun ga ashe rayuwarmu ta farko shine wannan sikelin da annabi ya ce mu ɗora a kai, mafi yawa mu ba ma kai. A nan fa ba facaye ka ba shi alherin ba, a'a ka so ya samu alheri irin wanda ka samu. In fita kai daga masifa, ka so ya fita daga masifa yadda ka fita. In daraja kai, ka samu yayi daraja irin taka. Bari ba ku misali uku na cewa wannan hadisin na annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai sun yi shi a aikace. Akwai wani sahabi ana kiransa Abdurrahman bin Auf, sai ya yi hijira daga Makka, sai ya sauka a gidan wani sahabi Sa'ad bin Rabi'il Ansari. Shi baƙo ne, shi ɗan gari ne. Sai annabi ya ce je ka sauka a gidansa. Da ya zo ya sauka a gidansa, in banda wannan abin ya faru, wallahi da sai mu ce tatsuniya ne, don halin da muka sani namu ba za mu iya yin haka ba. Bayan sun shiga gida, ya kawo masa abinci ya ci, ya kawo masa shimfiɗa ya kwanta, da gari ya waye sai ce ya kai ɗan uwana, na fahimci baka da aure, ni ko mata na biyu, zan saki ɗaya sai ta yi idda sai ka aura don ka samu mata. Na biyu, baka da gida, ni ina da wannan gidan da kake ciki, zan kirawo mai aiki ya zo ya raba gidan biyu, ka zauna a ɓangare ɗaya, zauna a ɓangare ɗaya. Sannan baka da jarin da kake juyawa, ko musulunci ba addinin bara bane, ba addinin tumasanci bane, addinin sana'a ne da aikin yi. Don haka za mu je kasuwa in raba jari na, in raba rumfata biyu, ka zauna a rabi, ka juya abin da na baka, ni ma in juya abin da ya rage min. Me kuke zato ga mutumin da aka yi masa wannan tayin? Ya ce masha Allah, alhamdulillah, jazakallahu khairan, wa rafa Allahu darajati, wa gafara zambak, wa yassara laka alkhair haisu ma kunt. Masha Allah, to yanzu uwar gida zan ɗauka ko amarya? Saboda banza ta samu wani zai ce. Sai ce barakallahu laka fi zaujatika, barakallahu laka fi baitika, barakallahu laka fi malika. Yace bana bukatan ɗaya daga cikin matanka, Allah ya maka albarka zamanka da su. Bana bukatar rabin gidanka, Allah ya maka albarka a cikin gidanka. Bana bukatar jarinka, Allah ya maka albarka a cikin jarinka. Kai ni kasuwar,
kai ni kasuwa kawai. Me annabi ya gina a zukatan waɗannan sahabban guda biyu? Ya gina ma wancan sanyayi, ya gina ma wancan sanya kame, don ka a samu, domin ka samu masu son banza sai su karya masu bayarwa. Ya ce kai ni kasuwa, aka kai shi kasuwa, ya siya ya siyar, ya siya ya siyar, har ya tara kuɗi, sai kuma ya amaryar. Kuma da ya tashi yin amaryar a Madina aka yi auren. Annabi na nan sallallahu alaihi wasallam, amma ba a ga annabi ɗaurin aure ba, bai ma san an yi ba. Sai da aka ɗaura aure sai ya taho masallaci, to ka san ango ko ina yake yana bambanta. Annabi ya gan shi na sha ya sha kwalliya yana kanshi, ya ce Abdurrahman, yalla ka yi aure? Ya ce ya Rasulallah, na yi aure. Me ka aura? Ya ce wata mata ce kaza kaza. Nawa ka bata sadaki? Ya ce nauyin nuwat na gwal. Ka yi walima? Ya ce abu a yi walima bai, ce aulim walau bishati. Ya ce to aje a yi walima koda rago ne ko akuya ko tunkiya a yanka. Wannan a aikace sahabbai sun nuna yadda zuciya suke cike da alheri akan yan uwansu. Sannan na biyu, Abu Talha al-Ansari, shi ya auri Sulaim al-Ansariya, mahaifiyar Anas dan Malik. Bayan mahaifin Anas ya rasu bai musulunta ba, sai Abu Talha ya zo ya samu Sulaimin, an ce sunanta Rumaisa'u ko Gumaisa'u, ya ce ina so zan aure ki. Ta ce to ni musulma ce, kai ba musulmi ba ne, ya za mu aure? Ta ce amma na da sharaɗi, ka je ka musulunta, na yadda da shigarka musulunci shine sadakin aurenmu. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin Ahkamul Jana'iz ya kawo cikakkiyar kissar. Sadaka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai ya hango Abu Talha ya taho, sai ya ce masahabbai, wancan mutumin da alamar labari tare da shi, dan naga yana ta sauri.